in ganin ille ne kudin nan dai an so su da Allah saboda ya sa abubuwan da su wai na kin lambo wai ta ille ba shiga min faru Allah ya sa da wadannan wasu hannun su ba wannan baka ta ille ba shiga mi aka ne yazo lallahi wanga yaran kai ba shi ya samu da lambar uban shi kai da ka lambar uban ka nan maza ka kama jiki ba mu wani wai sama daya in ka ji an zarta oga gashi ina tun kira Allah sawan da hari nan ba ran doka an je to ya ake ciki hello billahi allazi mun sace danka an sace shi inna lillahi wa to ku faɗa min yanzu me kuke so muna buƙatar buhun gari guda idan muna buƙatar sa'i 8 na kuli-kuli inda zan samu na yan bonus yan marawadun na man gyaɗa a sawu wallahi in babu su kashe shi zamu ko zan turo muku motocin ma gaba ɗaya motocinsu oke to a tura mota ya yi su babin uban shi ya ce zai turo yunwa ta kau